Yau ake murnar cika shekara 60 da samun yancin kai a matsayinka na dan ai ana dauka mamman je sun je. Dan ni yanzu a yadda nake ba na yi wa ƙasa addu'a. Kawai muna fatan Allah ya ba mu yadda za mu riƙe kanmu mu ci abinci mu ba kuɗi ne a gaban mu ba, su ne suke tunanin tara kuɗi. Ba domin irin illar da aka yi wa ƙasar nan gaba ɗaya muna tunanin za a iya ɗaukan shekara 60 ɗin nan zuwa gaba ba a warware shi ba. Saboda haka a gani na ba wai kamata ya ce mai munna ba, kamata ya duk lokaci irin wannan idan ya zago mu ringa yin zaman makoki domin mu ringa tunawa da abin da muka rasa da irin wuce mana da aka yi, sauran ƙasashe da suka wuce mana da tsere mana da aka yi da irin asara da muka tafka. Saboda haka ba za mu iya tabbatarwa da cewa mun karɓi 'yancin kai ba. Ba ma samun ilimi, ba ma samun ingantattun hanyoyi, ba ma samun ingantattun gurare da muke karɓar magani ko kuma guraren da ake kula da lafiya. Sannan gaba ɗaya duk wasu abubuwa na ci gaba ba ma iya ganin sa a ƙasa, sai dai mu ji labarinsa a sauran ƙasashe. Na yanzu an ce an karɓi mulki ne, amma mu gani a zahiri ba, saboda sun karɓar wa kansu ne da 'ya'yansu. Suna tura 'ya'yansu ƙasashen waje su je su yi abu su karatu su dawo. Mu kuma an ban mu a gari kara zube. Mu je mu kashe kanmu yunwa, ba wani abu da za mu zo mu ce za mu gani alfahari da shi, babu shi. Ga tituna a unguwarmu muna gani, ga android ma ta shigo. Mun gode da abin da Buhari ya mana, tun daga taba balewa zuwa Buhari, godiya muke, shi kenan ni abin da zan cewa.